Hukumar zaɓe a ƙasar Chadi ta ce kashi 86 cikin ɗari na masu kada ƙuri'a sun amince da sabon kundin tsarin mulkin ƙasar a zaɓen raba gardama da aka gudanar a makon jiya, amma shugabannin 'yan adawa sun ƙalubalanci sakamakon. Shugabannin sojin ƙasar sun bayyana zaɓen a matsayin wani mataki na komawa mulkin farar hula. To sai dai wasu jam'iyyun adawa da ƙungiyoyin farar hula sun yi kira da a ƙauracewa zaɓen. Suna masu cewa ƙuri'ar raba gardamar za ta baiwa shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar janar Muhammad Deby damar yin zaman dirshan a kan karaga. Ya ɗare karagar mulki ne bayan rasuwar mahaifinsa Idris Deby Itno a shekarar 2021. Kashi 64 na waɗanda suka yi rijista ne suka fita zaɓen raba gardamar. Da labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma bari mu je ga rahotanni inda shugaban ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Francis ya roƙi a kawo zaman lafiya a gabas ta tsakiya a taron addu'o'in da ya jagoranta a cocin St. Peter's da ke Vatican, yayin da yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas ke ci gaba da ruguza zirin Gaza. Ga Umai Musani Abdulmumin da wannan rahoto. A cewar Papa Roma Francis, an yi watsi da nasiha da saƙon Yesu na zaman lafiya. Hatta a inda aka haife shi da ke yankin Falasɗinu. A jawabin nasa ga mabiya ɗarikar Katolika sama da 6,000 a cikin dare, Papa Roma ya ce an sani cewa Yesu bai kawo ƙarshen rashin adalci da ƙarfi ba, face da nuna soyayya da kuma ƙauna. Ya ce a daren yau zukatanmu suna Bethlehem inda aka haifi yarimomin zaman lafiya. Wannan wuri ya kasance ƙasarsa, amma a yau yaƙi ya hana gudanar da bikin haihuwarsa. Ina mai kiran a kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa kan Falasɗinu. Shugaban mai shekara 87 na wannan tsokaci ne a daidai lokacin da Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya lashe takobin ci gaba da lugudan wuta babu ƙaƙƙautawa a Gaza. Isra'ila ta kaddamar da sabbin hare-hare kan sansanin 'yan gudun hijira ta Magazi, inda rahotanni ke cewa ta kashe mutane sama da 70. Ma'aikatar lafiyar Hamas da ke Gaza ta ce sama da Falasɗinawa 160 aka kashe a cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Bikin Kirsimeti na bana ya zo ne cikin yanayi na jimami, yayin da duniya ke fama da tarin matsaloli, musamman na yaƙi da rashin kwanciyar hankali a wasu yankuna. Rahoton da Umai Masani Abdulmumin ta haɗa mana kenan.